idan wani khabbun wata dama ko wata lalura ta sauka ga musulmi akharahu an ada'in nawafil ta jinkirtar da shi sai bai samu yin nafilfilin da ya saba yana yi ba allati yaqumu biha wanda ya saba yana yi qadaha in kana laha qada to irin waɗannan nafilfili ya rama su in akwai ramuwa in akwai damar ya rama ka saba kana aikin alkhairi sai wata rana baka samu yi ba to ka rike wannan kada ka ce to ai daman nafila ne shikenan da ka samu dama karama in ka saba kana ciyar da misakai ne wata rana kana taimaka ma wasu sai lokaci yayi ka taimaka baka da hali baka samu wannan damar ba to da ka samu dama ka dauka ka je karama kaman zakai qara'i ka je ka biya to haka mu'mini yake musulmi ya zura idan wani al'amari yazo ya hana shi yin abin da yake na nafila ya kasance yana yi ko yana yin nafilfili na qiyamul layli ne to in zai yi ya rama to ya rama su yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa man nama an hizbihi min al-layl duk wanda ya bacci bai samu yin hizifin shi na dare ba hizifin shi na dare shine kila ya saba duk dare yana karanta alqur'ani hizifi guda ko rabin hizifi ko yana karanta hizifi biyu ko fiye da haka ko ya saba yana tashi a da daddare ya nafila raka'a 4 ko raka'a 2 ko ya shafa'i da wuturi ko ya wuturi duk abinda mutum ya saba yana yi manzo Allah ya ce wanda ya saba yana yin wata ibada da yake cikin dare aw an shay'in min ko kuma wani abu ne ma na alkhairi da mutum ya saba yana yi sai bai yi ba manzo Allah ya ce sai ya saba yana yi da daddare bai samu yayi ba falyaqra'hu ma baina salati al-fajr wa salati az-zuhr to wannan karatun da ya saba yi da daddare da yazo bai samu yi ba kila ranan lalura ko jiki ba dadi ko kuma bacci sai ya dauke shi bai tashi ba to sai annabi ya ce to yayi wannan karatun ma'ana ya rama karatun nan ba'da salatil fajr bayan yayi sallar asuba wal zuhri ko kuma bayan sallar azhar ko kuma tsakanin sallar asuba da sallar azhar ya rama abin nan da ya rasa